Mace tana da sha'awan ababe guda biyar. Na farko, sha'awar kallo. Mace tana da sha'awar mijinta ya kura mata ido yana kallanta. Hakan yana sawa ta ji cewa mijinta yana son ta, yana kaunarta. Duk da wani lokaci su matan suna basarwa su yi kaman bai dame su ba, amma deep in their mind suna jin daɗin hakan. Musamman matarka ta juya ka kura mata ido kana kallanta har ta jiyo ta ga kana kallanta. Za ta ji zuciyarta kaman zai tsage don daɗi. Ka san kullun damuwar mata shine kada a ce wai mazajen su sun gaji da su. To idan kana yawan kallanta, musamman kallon 'yan wuraren nan nata, sai ta ji cewa fa ashe bai gaji da ni ba, sai ta ji tana ƙara son ka. Na biyu, mace tana son kana yabonta. Bincike ya nuna cewa bai wuce kashi 2 cikin 100 bane na mata suke ɗaukan kansu kyawawa, saboda kullum kokonto suke akan kyawun su. To idan kana yawan yabon kyanta, kada ka so ka tuna zuciyarta ka ga irin jin daɗin da take yi. Ko ka fi matar ka kyau, kada ka jira wa ita ta yi bikenka, sai dai kai ka yi bikenta. Na uku, mata suna matukar sha'awar turare ko kamshi, musamman ma a lokacin mu'amalar aure. Na hudu, tana sha'awar kana shafa jikinta ba wai dan saduwar aure ba, sai dai don nuna kauna kawai da soyayya. Na biyar, mace tana sha'awan kana rungumanta. Mata suka ce namiji mai yawan hawk duniya ne. Wani zai ce to ya ban kawo babban ba, sai in ce almaskutu aula bil hukmi min al mantuq. Wanda aka yi shiru akan shi ba a ambace shi ba, shi fi cancantar daukan hukuncin ai. Allah ya sa mu dace, ya kawo mana zaman lafiya a kasar mu, ya shirye mana da shugabannin mu ma talakawan Allah ya shirye da mu. Kar mu manta da addu'a da komawa zuwa ga Allah, wannan shine babbar mafita a gare mu.